tabbas da rata ashe kwake ce giwar mata yaban kini shine manufata maman na in dan gata har waje maman ne al dan gata war waje maman na bil dan gata war waje Hajiya Suwaida ke ce uwar wajen sarkin shanan dutse sarkin shanan dutse kaka asalin wata dan ku aiki ne mana gata uwar wajen sarkin shanin dutse ke ce yau ko maki bai so ba ga kallabi tsakanin rauna muke kadai muke amfana uwar waje da kyaki a ko'ina idan babu ke ai ba za su iya ba mamanmu mai hannun alkhairi ba ta zama da mai yin sharri uwar zuma kike gyara gari magiyanki za su fada garari ashe ga dan murhu tukunya ce in babu ita ba zai rinsa ba kin zama gamji shasara baitukan ki yau zarera makiyanki za na kai masu sara ki tafiyar ki da tuntira Hajiya Suwaida na taya murna ya rabbana ya kara martaba babanmu dole in gaida ka mai martaba Allah ya tsare ka darajar ka ta fice a wuce ka ai dole ne mu zo gaida ka jama'a suna ta masan barka da akwai wuya a samu irin ka sarkin shanu rabbi ya baka babanmu Allah kara taya ma ya rabbana ya kara da dama zaki ga gaisuwa ina yin murna mulaliya ina gaishe ki Hajiya umma mun yi barki domin kina da halin kirki zan zo da har gida gaida ki dan zaki mun kyakar mamaki Hajiya umma na yi jinjina ya rabbana ya kara taya ki mama Shafi'u baba uba Shafi'u baba uba kai ne galadiman sarkin shanu Shafi'u baba uba zan zo gida in gaishe ka Shafi'u baba uba na tuban wuri ga zaki sarki na fada ne baban mu Ibrahim Allah ya kare ka na ce Allah ya kare ka baba ciro madan sarki ciro madan sarki gaske ciro madan sarki Allah kare ka baba karrabi gaida ka baba karrabi gaida ka yarima mun gaida ma man kai rajma tushiya uwa kun tsirai mun gaida ke hajjaju ya rabbana ya ja kwanaki mama kawaye muna gaida ku a shashaye mu gaida ki umma shehu na gaishe ki anti shama na gaishe ki ummi abdulsalam gaishe ki halima zainawa gaishe ki halima sharifi gaida ki si musa na gaishe ki nasiba lawan gaida ki anan nake shirin sa'aya saditini nake gaida ki Hajiya Suwaida uwar wajen sarkin shanin dutse na gaida ki mama 070 38 94 98